with a bit, baby. Why, ne? In Kajuan and ne? I rabban Zaba, say the shafama. Yeah, I ching, get a bar, the pism papa. Why, ne? Why is a machota? Obeka Adama, Gibiama Amata, Gatema Mota, Chitema Gata. Why, one and ne? Why, one and ne? Gatoren kiwa Musa kaini de yaro kuzo gaboren kiwa Musa sayde Allah shema kaditaru mewa Ushinjiri jika kata Musa maiketaluwa baka utawa Jijiri kasa matawulari kiwa gagara kumare maika ugawa Taka de la fiatu Musa Suna de la fiatu Musa Musa de la fiatu Musa Suna de la fiatu Musa Miki de la fiatu Musa Dam Musa kaini de Mazajan from a baba may have a mama key. Don't wear a guitar, thank you. I may sing here a boy like he got piece of a mama key. Got piece of a mama key. Musa, don't wear a haji brahim Musa. Musa, don't wear a haji brahim Musa. Musa, may tava al haji brahim Musa. Musa, don't wear a haji brahim Musa. So we are a puzzle maker. Kawai zauna ba gara sa sani gumba ba bai koyan hali ne ba bai koyan kyauta tai ba bai koyan tausayi ne ba bai koyan alkhairi ba bai more alkhairi ba bure dan wairan ta ba ina gwanin wani ganawa dan Musa kai dai dai fada bane ji dan kwairan tafa je mun dawo alkhairi mun samu wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa mun je mun dawo da ganga wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa je mun dawo alkhairi mun samu wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa ina alhaji gambo gamba marafan santir Ko sai dai masu laujan dodo sai dai kallo wani dan Musa dan wairo je mun dawo alkhairi mun samu wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa madama si je si madama san dan wairo madama si dan taka wasa ne fa ba fada ba madama si je si je su mazajin dan wairan tafa je mun dawo Bala, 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 Allah kai mana gode Je mun dawo, alkhairi mun samu Wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa Ina baba, baba mai boyal Baba na dan kwairo, baba mai boyal Je mun dawo, alkhairi mun samu Wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa Ina bais, bais, bais dan kwairo Bais ke mataga sanadin dan Musa dan kwairo Je mun dawo alkhairi mun samu Wasa ba fada bane ji dan kwairan tafa Ina sinana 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 dan baba kai ma dai Allah gaishe ka Je mun dawo alkhairi mun
Munje mun dawo mun samu alkhairi wasa ba fada bane dan Musa dan Bairo Munje mun dawo alkhairi mun samu wasa ba fada bane dan Bairo Alhaji Ibrahim Musa jamu je tudin dafawa shida ba ai matsawa ko waje ga kai zai zuwa domin ba kai mana ruwa sai abun ka babbarkiwa sagaban ka je ba kowa jirgin tsira kake baba dau mutun ka dau tuban sa yayi garda ma ka dau matan sa yayi biyayya kare ni yaya dai baba mun dai kai ai baba baya kake goye marayu ga uban marar uba kai ne baban sa je mun dawo alkhairi mun samu wasa ba fada bane je dan Bairo tafa ina datta datta na dan Bairo datta zo ta ka datta datta je mun dawo kika ce alkhairi mun samu he mana sa ba fada bane je dan Bairo tafa mun je mun dawo mun kawo alkhairi wasa ba fada bane